Tsintuwar soyayya 'yan mata da ganinki za ni so mu kulla alaka da su ma bisa tsani. Na yi tsintuwar soyayya samari ɗan zamani ya amince mai soyayya to zauna bisa tsani. Tafiya mabudin ilimi ce na yi gamo da zuciya tana mararinki, sako ta yi ko ni wajenki na faɗa miki duka muradi na ta karkiyo mamaki. Lamari na san kiyana na sukuni mafita sai dai na faɗa miki na dade cikin kaunar ki masoyiya san ki nake. Idan maye ya ce manta bai kamata ce uwar diya da hakan ta manta ba. Nai kudiri a zuciya ke ɗaya ke ce kika samu guri a gurbin zuciya ta ne miki marhaba. Zance na gaskiya kin gama birge ni, kin sa zuciya ta yi wadatuwa da san ki cikin raina, ke kika kawo sauyi. Tsintuwar soyayya 'yan mata da ganinki za ni so mu kulla alaka da su ma bisa tsani.